Ni zai ci wa amana. Wani irin cin amana kenan? Anya rayuwar nan zai tafi haka. Dan Allah ki gaya min me Ammar ya taba nema a cikin gidan nan yarsa. Wai ina kika tsaya ne haka? Mama kin sa ai ba ni da gidan zuwa da wuce gidan. Ka san wace ce Amira ba? Ni Ammar ya ce ya su kuma ke kin san ba zan miki wannan cin amana. Duk bakar da bada abin da yake faruwa cikin da nake. Yau fa na faɗa ma Kalisa ina so su kuma zan haƙura. Dan girman Allah. To me tace maka? Ina ne wanda ya mutu. Kalisa ta mijina. Kalisa za ki yi aure na? Muna cin amana. Wannan ba cin amana ba, addini bai hana ba. Me zan gani haka? Wai yaushe zaki daina wannan ɗabi'un nan? Kuma aka ce yayi. Da kai da ƙawata kuka shigo min cikin gida. Kuna fara. Allah ta fara. Dan ƙara hakuri mana. Ai yana nan zuwa insha Allah. Sweetie na kenan. Ai abin da baka sani ba shi. Babu mu hada a cikin tashi zan yi wata. Dan yau gaskiya na da gidan. Ki haka wai wani irin rayuwa ce wannan dan Allah na Annabi Kalisa. Sai muna zaune koyi muna fira muna shan iska yake ce wai tafiya gida zaki.